Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kafin mu fara kar ku manta ku yi mana subscribing ku danna mana liking, nagode. Kwana biyu kacal suka rage a yi sallah, gidan Malam Musa ya cika da dariya da hayaniyar 'ya'yansa. Suna ta gudu sama da ƙasa cikin murna saboda tafiyar da za su yi zuwa ƙauye. Ba wannan ne karo na farko ba domin kowace shekara sukan tafi ƙauye domin yin sallah tare da dangi. Wannan lokacin ne kawai suke ganin danginsu a ƙauye. Yara suna son tafiya saboda iskar ƙauye mai daɗi, bishiyoyi masu yawa da kuma abokan wasa da 'yan uwa. Amma wannan shekarar babu wanda ya sani cewa abubuwa za su sauya cikin hanya mai tsanani. Matar Musa, Aisha, tana tattara kayan dafawa don tafiya. Ita kullum tana shiryawa da wuri don kada a manta da wani abu. Amma abu ɗaya ne yake damunta, mijinta Musa baya son yin addu'a. Musa, don Allah mu tsaya mu yi addu'a na mintuna biyu kafin mu gama shirye-shiryen nan, Aisha ta ce tana naɗe kaya cikin jaka. Malam Musa ya yi dariya yana ɗaga hannu kamar yana korar sauro. A'a Aisha, kada ki dame ni, ai Allah ya sani cewa zan yi tafiya, bai buƙaci in tuna masa da ya kare mu ba. Zuciyar Aisha ta yi nauyi, ta kalli mijinta ta girgiza kai tana faɗa a hankali, Allah ya sa ka gane muhimmancin addu'a. Yara ma ba su fiye yi da kyau ba, babban cikinsu ya riga ya fara bin sahun mahaifinsa. Duk lokacin da Aisha ta durƙusa da safe don yin addu'a, sukan yi gunaguni suna cewa, Mama me yasa kullum addu'a, ai abin yana da ban haushi. Amma Aisha ba ta taɓa daina yin addu'a ba, duk da yawan gunaguni kullum tana roƙon Allah ya kare iyalanta. Duk da haka a ranta tana so Musa ya taɓa haɗa kai da ita a addu'a koda sau ɗaya ne. Gida ya cika da dariya yayin da yara ke tattaunawa kan abubuwan da za su yi a ƙauye. Musa yana murmushi yana kallon farin cikin 'ya'yansa, amma Aisha ta zauna a gefe tana kallo cikin shiru, ta dafe zuciya tana addu'a a ranta, ya Allah ka kare mu a wannan sallar. A kwana a tashi kwanaki ba wuya har sallah ta kusa, amma abin da zai faru a hanya ya riga ya rubuta, wanda zai gwada imani ya kuma sauya rayuwa har abada. A nan ne muka kawo ƙarshen part 1 na labarin mu, ku biyo mu a part 2 don ku ji yanda labarin zai kaya. Kada ku manta ku yi subscribing ku danna mana liking, nagode.